nasiha wacce zan mana. Farko dai ina kiran kaina da duk wanda yake nan da duk wanda sautin zai shiga wurinsa mu ji tsoron Allah a fili da ɓoye. Mun tabbatar Allah yana ganin mu a cikin zukatanmu, yana ganin ayyukanmu. Allah ba ruwansa da lafazinmu na baki, Allah ba ruwansa da motsinmu na gaba. Zuciyarmu kawai yake kallo. In shi muka nufa da abu ya sani, in san zuciyarmu muka nufa ya sani, kuma shi ne yake da wuta da aljanna, kuma shi ne zai sakamako, ya kuma shirya ranar sakamakon. Da haka nake kiran mu akan mu ji tsoron Allah subhanahu ta'ala. Abu na biyu, mu mai da hankali mu komo wajen ba wa 'ya'yanmu tarbiyya. Mu ba wa 'ya'yanmu tarbiyya. A wajen tarbiyyar nan akwai kula da gangar jiki, a ba ta kulawa sosai ta yadda za ta yi lafiya, ta ci abinci mai gina jiki, a kula da kwalliya da tsafta, musamman mace wadda cikin auman yuna sha'u fil hileti wa fil hisami gairu mubin. Amma kar a bar su yi kwalliya da za ta sabawa Allah subhanahu wa ta'ala, domin ba dabbobi ba ne. Mutum yana da jiki ne, yana da ruhi. Kada a tattare rayuwa akan ruhi jiki, haka ake so a yi masa kwalliya, ko Allah yana so ko baya so. To musulmi zai yi kwalliyar, Allah ya yarda, amma akwai wuraren da aka yi masa iyaka don ba sallamamme ba ne. Irin su ɗorin gashin nan ya kamata ku mai da hankali akan wannan abin nan. Ba ƙaramin haɗari ne a cikinsa ba, ba ƙaramin haɗari ne a cikinsa ba. 'Ya'yan da muka haifa ya kamata mu tsaye da su akan abin da annabi alaihissalam ya ɗora mana, domin annabi alaihissalam ya ce da mu anan nazirul uryanu, ne mai gargaɗi ne wanda ya tuɓa tufafinsa. Tuɓa tufafi shine wani abu ya faru, ruwa ya shafe gurare, kai ka samu ka hau sama, ka cire rigarka ka ɗaga, kana nuna masu taimako ga wa'yansu a nan gurin suna cikin bala'i. Annabi ce haka nake a gurinku, ina nuna muku ga haɗarin da za ku faɗa, kar ku yi kaza ku yi kaza. Ya ce kar a yi wannan ɗorin gashi, wacce duk ta ɗora, duk rahamar da annabi alaihi yake da ta sai da ya fito ƙarar ya ce Allah ya la'ance ta. Wacce aka ɗora wa ya ce ta ma Allah ya la'ance ta. Maganar da gashi aka ɗora da zare aka ɗora duk abu ɗaya ne. Manufar ka raina abin da Allah yi maka, baka yadda da shi ba, sai ka fito da wata kama da wacce ba ita Allah ya halice ka ba. Shi ake so a raba musulmi da wannan. Kuma a nan Iblis ya san za a ga wanda fushin Allah in an yi. Don haka tun daga ranar da Allah kore shi daga rahama, ya ce wannan shi zan zuga 'ya'yan Adamu su yi. Ya kamata mu kula da wannan al'amari, a yi ƙoƙarin raba mata da wannan mugun abu. Adam irin wanda shari'a ta hana, irin sigiran nan da ake sawa, wani abu gashin ido da ake sawa, duk sai nan gaba zai cutatar da su, a samu tsofaffin mata duk makafi, kuma ta kwarkwashiya za su yi cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan duk adan da ake da ya saba wa shari'a, ba wacce za ta yi ƙarko a rayuwa, ta zama ta daɗe da rayuwarta da ƙuruciya ba za ta zama. Saboda mai, saboda annabi alaihissalam ya ce da mu ihfazillah ya fazka, ka kiyaye Allah a cikin duk abin da annabi alaihissalam zo da shi, to Allah ko zai baka kariya, kiyaye ka. Ibnu jarir dabari sun taɓa tafiya a jirgin ruwa da matasa 'yan shekara 37 35 'yan 40, shi kuma a lokacin shekararsa 97. Jirgin ruwa da ya zo dab da gaba, sai ya soma tambal-tambal, zai kife da mutane ko kuma ya koma da su tsakiyar ruwa. Kuma kowa ya san jirgi irin na da, in kuka zo gaba tsakanin mutum da rumfan nan, in ya samu tangarda in yi sai kai mutum nan da ka zaure. Haka yake, sai suka ce kowa ya kokari ya fita. Ibnu jarir dabari daga jirgin da ya tsalle sai da tudu, duk dan shekara 30 ba wanda ya iya. Sai ce na kiyaye annabi alaihi, ya ce ifazillah ya faska, na kiyaye Allah. Shi yasa ina da shekara 97 na fidan shekara 37 karfi. Shi yasa na gaya muku duk wacce ta dauki wannan za ta yi saurin tsofewa, ta kwarkwashe, ta lalace. Za a sami yatta hawa na 7 sai an dauka ita ce yatta. In an ƙiji a fili to ba za a ƙi gani ba a duniya, kafin a je lahira sai Allah nuna muku iyaka.
saboda ba abu ne mai kyau ba. Muddar annabi sai zo da abu aka ki to za a shiga matsala. Amma kwalliya wacce take daidai da shari'a wannan ba a hana ba. Akwai yarinya karama aka kata gidan annabi alaihi da ya kalle ta sai ɗebi ruwa a hannunsa aka sai ya fa mata a fuska alaihi da ya fa mata duk zamanin ba a samu kyakkyawar mace kamar ta ba. Mu'jiza kaga wani cewa ana iya amma kar a saba shari'a. Mace ta fito ka ganta wata buzinge, ka ganta kamar irin dodanniya din nan da ake yi da a talbijin a nuno wata dodanniya da idanta wani iri an saka wani abu yawo banta da gashin ido waye wai kuma yanzu wai shine kyau. Saboda haka nake jan hankali mu kula, mu ba 'ya'yanmu tarbiyya ta hankali, mu ba 'ya'yanmu tarbiyya ta zaman tare, mu ba 'ya'yanmu tarbiyya ta kulla alaka tsakaninsa da Allah subhanahu wataala wajen tsoron Allah da ƙaunar Allah subhanahu wataala da kuma ƙaunar alheri daga wurin Allah. Sannan mu ɗora 'ya'yanmu akan girmama na gaba. Idan aka ɗora su akan girman na gaba ko a ina mutum ya ga babba to zai girmama shi, to an samu alheri kuma za a dinga masu tsawon rai. Amma muddar yara ba sa ganin girman na gaba to suna da kuruci, Allah zai dinga ɗaukar rawukansu ba za su yi tsawon rai ba. Saboda annabi alaihi ya ce wanda da ya girmama na gaba shi ma Allah zai bashi wanda zai girmama shi. Kaga albishir ne ba kai tsaye ba. Annabi alaihi ya mana akan cewa za a wato mutum zai tsawon rai shi ma za a girmama shi. Sannan ina jan hankali iyaye mata ku mai da hankali wajen koya wa 'ya'yanku girki na gargajiya kuma ku koya musu na zamani, amma a fi mai da hankali akan wanda muka gada domin shine abinci mai sauki, shine wanda ya dace da jikinmu, Allah ya halicce shi a ƙasarmu. Amma abinci na zamani za a yi shi amma kuma yana da tsada, ba kowane gida ne za su iya jure abincin zamani kullum shi za a ci ba. Ta iya saboda in badangarce ya zo za a yi, amma wanda ake ci yau da gobe ta zama ta iya. Aka kawo ɗan kuɗi kaɗan aka bata, abincin za ta yi ta girka shi zama ɗaɗɗaɗa, kowa ya ci sai ya tanɗa baki. To wannan shi ake so. An ce masu hikima suna cewa mutum yana da wato lissafinsa kashi 100 ne, kowane mutum maki 100 ne da shi, maki 100, amma kowa a kan kansa karan kansa maki 20 ne. In aka zo gidansa aka ci abinci aka tafi ana santi ana kai abinci na ci gidan wane, to ka samu maki 30 kai tsaye, ka zama 50. Maki 50 kuma kaf yana cikin mahaifarka, gidan da aka haife ka ko kuma inda ka mallaka. In kana da inda kake da shi ko daidai da kwalin sukari ne, ya fi gaje ka karɓi kuɗin gurin da ba naka ba wanda zai ƙara gudun doki. Ƙimarka tana cikin ƙashin kanka, mu'amalarka da mutane da gaskiyarka da alƙawarinka. Ƙimarka tana cikin ai abinci a gidanka kowa ya iya ci. Ƙimarka tana cikin ka zama kana da mahalli, ko naka ne ko na haya, naka ne dai kowa ya taso gurin zai zo ya same ka. Saboda ka mai da hankali, a daina ƙiuya, a ce da 'ya'ya ku je ku yi girki. In aka bata sai ta je bata iya ba, ta gwamutsa ko ta halin kaga an dai miya ta tashi aga idan madugu ya fito, shikenan sai a kawo, kowa ya ɗora hannu sai dinga ya tsina ba a iya ci, kuma da an ci an gama sai ciki ya ɓaci saboda bata iya ba. Iyar uwar ita kuma ƙiuya ta hana ta tsaya ta koya mata, kawai ce kike ita ma ta zama babba ta huta, ba za ta sake wahala ba. Haka yar za ta gama ta tafi gidan miji, ta je ta gunga gwatsa ma abinci, haka za ta ɗora yarta, shikenan har ma abincin da magada gaba ɗaya ya mutu. Akwai wata shekara na yi wata lakca a wata makaranta, sai na ga wata ƙabila haka da ɗan tufafinta da kaɗan ya ɗan sauka daga kan gwiwarta, ta shigo. Na ce wannan fa, sai aka ce wai kunun tsamiya zake koya wa 'ya'yan Hausawa. Ya ce mata Hausawa kun ji kunya, da har kunun tsamiya ya faɗa sai ƙabila ce za ta taho daga Bendal ta zo ta koya 'ya'yanku kunun tsamiya, kuna zaune kuma ba ku iya ba, ba ku iya zaranya ba, ba ku san abubuwa dai ga sanan irin wannan duk ba a iya ba. Haka aka bar abin kunun kanwa sai kushe shi ake yi, duk an bar abubuwa. Wayancan da suke amfani da wayancan sun fi mu lafiya, ba sa ciwon gwiwa, ba sa wani hawan jini, ba sa ciwon siga, kowa ka ganshi kwakwara.
sai mutum ya zo ya dadda kakansa shekara 100 in ya zuba sukari a shayi isha in ya zuba sai ka ɗauka madara ce ta ba abin da ya dame su saboda abincin suke ce lafiyayye wanda ike mai kyau an kuma tsara shi su ko mata sun yadda yin wannan girkin aikinsu ne a gurin ubangiji da shi za su samu daraja haka suke mai da hankali tun azahar suna ɗora tukunya suna bi lokacin da tukunyar kaji ta turaru ta fara kanshi to za ka ji ladan ya kiran sallar magarba amma yanzu wa yake wannan haƙurin kowa da ya zo kawai da ya janjaba ya ba abinci tsoro kawai sai ya sauke ba mutane in za ku ci ku ci ba za ku ci ba ku bari wannan ba daidai ba ne ya kamata mu dawo kan hanya to wannan a takaice shine abin da zan gabatar